kirai wala ci mu kenda wannan kasa ta ka kama ake duk inda kaga tana da kasa ta ci to sarki sai ne kasa ta ci an gaishe ku mutane hayin waya an gaishe ku mutane hayin waya sarki ya gaishe ku Allah ya saka da lori ka samu duniya ta ka samu duniya ta ka samu duniya ta jama'a alhamdulillah alhamdulillah sarki na godiya Allah ya saka da lori Allah ya saka da lori sarki ya gode Allah ya saka da lori sarkin yaji hukumar hagaga ne shi da tawaga su suke wucewa Allah ya taimaki sarki Allah ya kara wa sarki lafiya Allah ya taimaki sarki Allah ya kara wa sarki lafiya wannan sarkin yaji hagaga ne yake wucewa da shi da zuciya Allah ya saka da alheri kai kokari a yi shi kai kokari a yi shi sarkin yaji mutar sarki a godiya nan tuna godiya san barka kai kokari a yi shi sarkin yaji mutana hagaga sarki na godiya da saka da alheri Allah ya taimaki sarki da Allah ya sarkin mutane yankin yankin mutane hagaga Allah ana godiya ana sarkin ne martaba na godiya sarkin yankin mutane hagaga ne martaba na godiya san barka Allah ya kara lafiya a wuce to ga ba ki shigo to ga alama Allah ya tafi sarkin sarkin mutane hagaga Allah sarkin yankin mutane hagaga Allah ya saka tori yanzu ne ke tafi Aishu, Aishu to a tafi sarki wa'annan ɗaliban jami'a ne suka zo nuna farin cikin su saboda Aishu ta dawo hutu kuma su ne suke su maulidi Aishu Aishu ta dawo hutu alhamdulillah an gina kai a dawo sarki ya gode ya martaba ana godiya mutanen mutanen ɗalibai ai Allah ya saka da alheri sarkin noma wannan yara sara kan noma ne Allah ya taimaki sarkin sarkin noma ne to ga sarki ke kenan kuma Allah ya taimake ka ga sarkin shi yake wuce yanzu Allah ya taimaki sarkin keke yanzu wallahi ban da maiki ne za ya waka ai sauri ai sauri ai sauri shi ma mutanen hayin waya ne Allah ya taimaki mutane hayin waya su ne suke cashewa a gaban mai warga ba sarki Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri a juya a juya a juya a juya a juya a juya alhamdulillah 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 sarki sarki wannan tawaga da ke tafi bayan mai salatu tawaga ta dira wa alhamdulillah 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 ya ga alhamdulillah alhamdulillah Allah ya ga saka da dole Allah ya ce ki sarki Allah ya ce ki sarki Allah ya kare lafiya alhamdulillah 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 kare Cristiano Cristiano ne ke wucewa ne ta ka Allah
saka da alheri na ran kudi ba wata yano ana saka da alheri ana saka da alheri ayi hangari wanda suke Allah Faisal kenan Faisal Musa ayo sarki addu'a ga Allah Faisal ayo sarki wannan Faisal ne Allah ya ki sarki Faisal ne almajin shi ma da Australia Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya saka da Faisal Allah ya saka da alheri madalla Allah ya bukata ba madalla madalla ya ce wata Allah ya saka da alheri sarki na godiya sarki na godiya Allah ya saka da abu fiya ne shi ne jagoran tafiya shi ne jagoran tafiya ta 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 Allah sai an koma baya saboda abin maganar ta Allah saboda girmatan nan da ke nan bangaren su koma baya kowa ya koma baya da Allah sai da abin maganar mun ba ta biki ya zo da san barka sarki na godiya san barka na yin ta kawo ga na fi na arewa je sarki ya godiya sarki na godiya san barka Alhamdulillah,